za mu kashe Minista Ali Fantami kamar yadda muka yi wa Sheikh Jafar Adam, inji Shekau. Shekau ya kalubalanci Fantami kan cewa ba shi da hurumin yin magana da yawun musulunci. Sa'an nan ya bayyana shi a matsayin mutumin da ke ma kafirai aiki. Haka zalika ya soki lamarin Fantami na ƙirƙiro dokar hana mallakar layukan waya da suka wuce 3. Shekau ya tuna ma Fantami yadda suka kashe Jafar Adam, wanda aka bindige shi a yayin da yake sallah a masallacinsa da ke Kano. Sa'an nan ya yi kira ga sauran 'yan ta'adda da ke Afirka da su shiga farautar Fantami. Ya Allah, muna roƙonka da ka kare mu, ka kare musulunci da musulmai, ka kare malamanmu baki ɗaya. Waɗannan mutane da suke so su takura mana, ya Allah ka takura musu. Sa'an nan ka kare mu, ka sa mu cika da kyau da imani, duniya da lahira. Da Allah muna roƙon duk wanda ya ga wannan saƙo ya tura shi zuwa group, WhatsApp da Facebook. Sannan muna roƙon al'umma da ku danna mana subscribe domin kawo muku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.